a bisa tausayinmu da adalcinmu da kuma raga muku da muke so mu yi. Duk manomi idan ya yi noma ya samu buhu 10, to buhu 9.5 shine na sarki, buhu shine nasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bisa adalcinka godiya suke. Dan kasuwa in ya ci kasuwa riba zai kasa ta 3, kashi 1 shine nasa, kashi 2 shine na sarki. Godiya suke. Wannan da adalcinmu ne. Yan kasuwa na godiya. Kuma muna son mu sanar da ku duk auren da za a yi a ƙasar nan tamu, amarya ba za ta tare ba sai an kawo ta gurin sarki ta kwana 1. Ya suke bisa adalcinka.